madarin banza madarin wohi. Kai na hakka rowa. Mun baka ta asali ko wallahi muna cire ma dan golo guda. Assalamu alaikum masoyanmu da ƴan uwanmu dangi da abokai. Muna mika sakon gaisuwa zuwa gare ku my fans masoyanmu. Sunana Anas Sa'ad. Farko ne sunana Hassan Ibrahim wanda aka fi sani da Hassan Wani. Da farko sunana Maliki Hanafi Kasuwar daji wato jarumi na wannan kungiya comedian Kasuwar daji. My name is Zayanu Isa ke daji. Wasu suna kira na da su. Dan Allah ku danna mana subscribe a wannan channel. Sunana Hamisu Lauyi story na wata kungiya. My name is Muhammad Idris wanda kuka fi sani da mafaran G-boy. Kwarar kaɗa mana sassaka.